Duk Allah ya kira wannan da suna ruhi, da haka zaman da muke muna karatu kamar muna ƙara wa junanmu ruhi ne. Ya sha bamban da wanda yake samun ilimi da wanda baya samun ilimi. Wanda yake samun ilimi ko da yaushe ana ƙara mai ruhi, yana jin ruhi, yana ƙara samun faɗakuwa, yana ƙara kusanta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce mu. Malam da ya magana akan rayuwa, irin rayuwa wacce take mutum ya rayu daga jahilci, sai malam yake cewa kamar yadda wani mai waka yake cewa wa fil jahali qabla al mauti mautun li ahlihi. Ai jahilci tun kafin mutum ya mutu in dai jahili ne sunan shi matacce. Wa ajsamuhum qabla al quburi quburu. Jikin jahili tun kafin a sa cikin kabari, ai cikin kabari yake. Duniyan nan gaba ɗaya kabari ce a wurin shi. Wa arwahuhum fi wahshatin min jusumihim. Rayukan jahilai wato suna cikin damuwa da kadaici daga jikunan nasu. Shi jahili ruhin shi kullun cikin wahala yake, kullun cikin wahala yake saboda duhun jahilci. Ya yi alola shedan ya ce mai ba daidai ba, ya sallah ya ce mai ba daidai ba, duk abin da yake ba daidai ba, al'amura duk sun bi sun cakuɗe saboda rashin zuwa makaranta da majalisul ilmi. Malam ya ce falaisa lahum hatta nushuru. Malam ya ce jahilai har ai tashin kiyama ba za a taɓa ta da su ba, su dama a ainihin mace suke. A wani wurin malam ya kawo wani baiti da yake magana akan wanda ya kasance bai da himma. Rashin himma ita ma mutuwa ce. Rayuwa ita ce rayuwa ta al'irada wal himma, ya kasance kana da manufa, kana da himma. Malam ya ce yake magana akan mutumin da yake bai da himma, wannan ya kama duk ɗalibin ilimi ya haddace wa'annan baitukan. Yake cewa naharuka ya magruru sahawun wa gaflatun wa lailuka naumun warrada laka lazimu wa taqdahu fima sawfa tunkiru ghibbahu kadhalika fi dunya ta'ishu al-bahaimu tusarru bima yafna wa tafrahu bil muna kama gurra bil lazzati fi naumi halimu. Yace naharuka ya magaruru, ya kai rudadde gaba ɗaya yinin ka kayini ne cikin sahawun, rafkannuwa wa gaflatun da gafala. In dare ya fa walailuka naumun, in dare ya baka da komai sai bacci. Malam ya ce warrada laka lazimu, halaka ko ta lizince ka, da rana shirme da daddare bacci. Malam ya ce wa taqdahu fi ma sawfa tunkiru gibbahu, kana ta wahala cikin abinda da kanka nan gaba sai ka kyamaci sakamakon shi. Kadhalika fi dunya ta'ishul bahaimu, ai haka dabbobi ke ta rayuwa. Tusarru bima yafna, kai farin cikin ka kana farin ciki ne da abin da zai kare. Riga nawa ka tara, gida nawa ka tara, dukiya nawa ka tara, wannan mai karewa ne. Wa tafrahu bil muna, kana ta ainihin farin ciki ne da mutuwarka. Baka sani ba abin da kake farin ciki da shi shine abin da zaka bari. Kamar ya taba yin bayani kafin azumi cewa dukkanmu da kake ganin mu, wanda Allah ya yi wa baiwa shine zai iya cin 30% din abin da ya mallaka. Amma dukkanmu 70% din duk abin da muka mallaka duk mun tara ne kawai, muna tarawa wa'ansu ne, muna mutane hidima ne. Duk abin da ka tara kana wahala ne, gaba ɗaya da wuya ka mori 30% din shi. Yace kama gurra bil ladzati fin nawmi halimu, kamar yadda ka san mai mafarki ya rudu da jin daɗin mafarkin shi, yayin mafarkin ya tashi sama, ya sawa ƙasa, ya ci wannan, ya sha wancan, sai daɗi yake ji, bai san shirme bane. Haka rayuwar duniya take.